Wato ainihin ku suburbuɗe mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Gaskiya yau ana jan azumi. Kai kuma ga lokacin ga wallahi ya ƙi ta wallahi. Kai wanka rana wai azumin gana kayowa wai. Ba zan ɗan kwanta an gani kayan ko lokacin gana ɗan ta yare ba nan ɗan kwanta an gani. Wai kai wai. Assalamu alaikum, Chief Telo, tashi. Mala AnabuguTv. Subhanallah. Shin bacci na haka? Wallahi kwana na nake wallahi. Wallahi da shi ya ne to an sha ruwa yau sosai. An sha ruwa kai. Da lura na ai taba mamaki yau. Subhanallah, Chief Telo. Yo, ba ka dawo duniya halal. Kai haka ce mai an sha ruwa. Kai ruwan sama na nake magana wallahi ba wai shan ruwan abin da ta yanzu an sha ruwa.